mu shago mu yi kuma mai karinga cewa Allah ya sakar mu sani kana furta kalami ko in ba za ka faɗa alkhairi ba kai shiru ka fi sani mu ta wannan kuma haka bane yan uwa saboda haka idan za ka faɗa alkhairi ka faɗa ko kai shiru subhanallah la to mu dai bamu da matsala muna tare da mai ungonmu za mu bashi kariya din nake ko kuwa haka yake duk inda za mu shiga cikin dajin nan babu wanda zai taba mana shi muna tare da shi gaskiya ne ba shikenan inda kowa ya da ya gudu mu tafi baba ai magana ba Ah, yanka dade, ya kamata a bata da me? Baka san me za ta dan furta ba, za a iya samun ci gaba. Kuma haka bane? Nem, a bata da me ta yi magana. To, bismillah. Balarabe, ya rance. Ka gani ko? Ka gani ko? Na ga maka ba